Allah ya riga ce shi ne to kuma shi din ne wannan inuwa ta ubangiji zai kaba a kansa tana nan a kansa ba mai tura ta zai da kudrar Allah ta'ala kuma zai tsaya lahira Allah bi jahi nabiyyi musa Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ni albarma ta kimanin Allah saka mai ba ka makuta hannun da maka raba ka ba kowa inuwa ba ka kyamar kowa dutsen cikin kogi ba ka san ana rana ba kwado ba ka ci zan kowa ruwa ba kai wa kowa zai koya yanka baya kucewa gaskiya ne eh kai jinin dan bodiyo a ce zaka taba jinin dan bodiyo ka zauna lafiya masu ce za su ga baya ai dai in ya wuce da mota a ce ga motar tun ya wuce wannan sai ga baya motar sa wannan kuma dan da za su hango sun san to taba shi ta sha amma wallahi a kiyaye bata shi ko a kiyaye jiman mutunci wallahi ba isa ba sai kin mutunci Allah ne ya dora shi ba a ya tsarkake shi kuma kai Allah ya bashi ilimin Qur'anin Allah ya bashi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba daya ai an aje kuma wani ya gurbin mu a Najeriya kuma ga ilimin zamanin Allah ya bashi ko ina fa ko da wannan bature zai turanci ko da wannan mutumin cana zai yi haka yake a gani balarabe ko da ina ne in zo na si larabci da shi to kuma mai mulki mai zani in ba mai Allah ku ga duba Alhaji Abdullahi mana na ko da fa Allah Allahu akbar dogo Alhaji Abdullahi dogo shaki yayin malam Bashir a ashe kuma arziki kenan da kundum kenan da kundum kenan da kundum eh wannan ai shi guda baya sanya ga yara mutuncin mu kwakwa mai farin ciki jan baya kwakwa mai farin ciki jan baya to ai amana sai amana ne sai amana eh dan amana ko ba dai kin tsaya mallan ku ne ba da kai na sai ka mata ni a yanzu da shan da nake ma na'am baba yadda nake kauna nake kaunar mai alfarma kake kauna ko muke kauna a fatan shekaru na eh a tsarawa a kan da sarkin mai alfarma sarkin mutunci na'am ne kai Dai ai dangari ne dai dangari ne to ya kade ya kore duk wani abin kulmi ya kade ya kore ya daidaita al'amura na kasan nan da na sarakuna ana zauna lafiya mai karfi da karfin Allah kenan mai karfi da karfin Allah Allah ya zamanaka eh Allah ya zamanaka Abdullahi idan zamu tafi to shike dan mu domin ina san jin ga Amir zai tafi kasar waje Amir zai tafi kasar waje na sai da kuma na sai da mun ni da kai a kan gajimar fa Allah da kuma da kuma da kuma